Salamu alaikum. Allah sa yana ciki bai wuce ba. Salamu alaikum. Amin alaikum salamun. Wai, Na jogana ne. kai yanzu ko nake ta abun nan cewa na jogana ina jiran shi har yanzu. Ai wato ina ta ina tawo sauri. Ban ga ƙura'a bane. Shine nace do Allah ta sauri ita ma ta yi ta dubo ta. Muna dawowa ita ta tafi. Kware da gaske ni ga to na dauko. Ka dauko? Na dauko. Ka ce mata ta dubo ta ajiye? Na ce mata don Allah ruwa har da ta yara na ma. Yawa. Madalla. Mu je. Bargo. Na dogana, bargo. Kaga sarkin nawa. Kai da aka ce ka kai sauri saboda Allah. Ka san halin Hatsi. mugun nawa. Yanzu daga in bibo kura a hakun gana kun ta taho ku. To ba dole mun tayo mu ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, bakiti. Muna lahiya. Ya lamoda. Ya hidimomi. To mu tahi. Mun sauri. Na za ku je. Kai wurin kai ƙura'a za mu. Ana can ana raba za a shi ƙura'a mu a bamu 10,000 da buhun shinkafa. Me halak? 10,000 Da buhun shinkafa. Mu tafi. Ina da ku za ka tashi. Ina za ku shi wai. Wurin 10,000 da buhun shinkafa to. Kware ka. Wajen da labari a sha mai tsuntsuwa. Wai ku yanzu ba ku ba wahala gaba. Zami iri kuma kai ciya. Yanzu ku saboda Allah ya ga sai da yanci ne. Ya sai da yanci kuma. Sannan kuma kuna da sa hannu da duk wanda ya shiga uba irin wagga. Yanzu kuma cewa Allah da kuka hito. Tabi. Shin kai yanzu saboda Allah da Annabi yanzu duk irin abubuwan da ka fara baka san da su ba yanzu kuma ku arza ku sai da yancin ku kai albishirin ku goro da Allah ku aje wannan magana sai da yanci ta kare ni shawar da naka bayawa ku zo mu haɗu ƙari da ƙari mu samu yancin kanmu domin ci gaba Wallahi wa. akwai wani matashin gwamna nan jajirtacce dan Gusau ya hito Baka ce Dauda ai mun san da shi. Ka san da shi? To ka san da san da shi. kai ko Dauda yanzu Ina ne ba a san shi ba. capital ɗin ina gaya ma Najeriya yanzu ina abba san kai Dauda dauda bari in faɗa ma yanzu abun da duka san na cigaban rayuwa ne na jihar Zamfara yanzu ba abun da yana ko kai bari in faɗa ma yanzu da matashi da birni da ƙauye yanzu yana musu alƙawla kuma yana cika to kayan gwamnati sannan bari in faɗa ma abu na ƙarshe ma kai yanzu kan kai yanzu kaga dai mu dan jihar Zamfara ne dan Gusau ne mu yan Gusau ne yanzu abin da ya kamata da mu da ɗayanmu da ƙannenmu da kowa ma kai jihar Zamfara mu taso kwamar turuwa mu domin mu je mu zaɓi da Ina bokiti. Wannan magana taka ta kai ƙarshe. Mu koma. kuma kana ganin shi ko kai bawan baka da ba Allah za ka cije A'a yanzu wa kai kace. bawan Na Allah dogara. ga coordinator yawa na yakin neman zaben Dauda ba. Dauda yanzu shi naka so in je in sada ku da shi ma ba Mu tai. wata mai asunan shi wai wai shi ko wai kana mun ci A'a, ai dan sai da zamu je a tambaya. Mu tai. to shi ke mutai ake ga haya ina kuke Wai, ku zo mu tai ai ka san kai ka san hanya. ku zo mu tai Wai.